Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin labari na. A yanzu haka dai mai martaba ya yi Allah wadai da halin kilishi sakamakon cewa duk wasu abubuwa da suke shirin faruwa a wannan gida na sarauta. Babu shakka kilishi ita ce take haddasa duk wasu abubuwa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin labari na. A yanzu haka ma dai Shamsiya da kuma Amira sun shiga komar kilishi yayin da kilishi ta tsara musu duk wasu abubuwa da ya kamata su yi. Wannan faduwa da Shamsiya ta yi to fa an gano cewa kilishi ita ce wacce ta kitsa wannan abu, ya kamata a ce dai an dakatar da kilishi. A yanzu haka dai mai martaba ransa ya ɓaci matuƙa yayin da ya furta cewa zai iya tonawa kilishi asiri, ita ma kuma ta shiga taitayinta akan halayen da take yi na marasa kyau. Shin ko kuna da labarin cewa kilishi ba 'yar sarki ba ce, tsintacciya ce? Kuma dai an ce Bahaushe ke cewa tsintacciyar mage ba ta mage. To haka zalika dai kilishi wannan kalamai na mai martaba ya yi matuƙar razana ta da kuma kwantar mata da hankali. Ita kanta kilishi ba ta taɓa tunanin cewa ita ba 'yar sarki ba ce, amma duk abubuwan da take yi tana yi ne da ƙwarin gwiwa da kan cewa su jinin sarauta ne. To a yanzu haka dai fushin da mai martaba ya shiga sosai, hakan ne ya sa ya furta wannan kalamai ga kilishi, wanda bai taɓa tunanin zai furta wa kilishi irin wannan kalamai duk daren daɗewa ba. To amma dai halin da kilishi take sanya wannan gida na gidan sarauta na yin matuƙar barazana ga ahalin wannan gida, musamman ma raba gaddama da kuma mai martaba. Ya kamata dai a dakatar da kilishi akan irin abubuwan da take sa su Shamsiya da kuma Amira. Wannan faduwa da Amira ta yi aka zata cewa ta mutu, ba shirin kowa bane face shirin kilishi. Kilishi ta shirya wannan abu ne domin kawai su ga cewa sun fitar da Sumayya daga wannan gida. Har yanzu Sumayya dai tana nan tana fuskantar ƙalubale a gidansu raba gaddama, yayin da dukkan gidan raba gaddama shi kaɗai ne wanda yake santa. Haka dai Sumayya ta gani a cikin ranta. Bayan cewa mai martaba da kuma Fulani suna matuƙar son Sumayya kuma ba sa aibata ta, balantana kuma har ma su yunƙurin fitar da ita daga wannan gida. Amma dai a yanzu alƙadarin kilishi ya fara karewa yayin da ta fara kai mai martaba bango. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin abubuwan da muke kawo muku a wannan tasha tamu.